الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا ومولانا محمد قائد الغر المهجرين، وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. حسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله من أقار غوديا غا الله يوم أسكي رحمة سا دئيكم سا يا ساكي نونا من ونرانا tattara ga watan Ramadan izira manzo Allah 1445 daidai da 19 ga watan March miladiyar Annabi Isa 2024. Zamu ci gaba daga inda muka tsaya a cikin wannan tafsiri muke da muke na Al-Qur'ani mai girma. Kafin mallam ya ci gaba da ja mana karatu, akwai tambaya da wani bawan Allah ya aiko akan yana cewa ya halatta wato mutum ya ci giya a masallaci, ma'ana mutum wani abu nashi ya bata sai ya kawo masallaci ayi masa ci giya, ya halatta? To amsa shine bai halatta ba. Dalili shine akwai hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda wani mutum ya ci giya a masallaci Annabi ya tsawatar yace ba a ci giya a masallaci, har ma yake cewa kada Allah ya sa ka dace da abin da kake ci giya. Kaga wannan ya tabbatar da cewa ba a ci giya a masallaci. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa idza ra'aytum rajula yabi'u aw yabta'u fil masajid wa qulu lahu la arbaha Allahu tijarataka. Annabi yace in kun ga mutum yana siye da siyarwa a cikin masallaci, to ku ce da shi kada Allah ya sanya riba a cikin kasuwancinka. Kaga wannan yana mana karara, ba a siye da siyarwa a masallaci. Tamam, malamai suka ce abinda ake nufi anan a cikin masallaci, amma mutum zai iya siye da siyarwa a wajen masallaci, ma'ana a cikin haraba. Za mu ga ko harami ka je, wato da yawa kantuna ne suka kewaye haramin. Kaga wannan ba cikin masallaci ba ne, waje ne, haraba ce. Sannan wani hadisi yana nuna mana cewa shi masallaci ba a yi shi don yin cigiya ko siye da siyarwa ba. Abin da zai ƙara tabbatar mana da wannan hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda wani mutum ya zo ya bawali a cikin masallaci, sahabbai suka taso za su tsawatar mishi, Annabi sai a kuƙyale shi. Sai da ya gama bawalinsa ya nutsu, sannan Annabi alaihi salatu wassalam sai ya kira shi yake cewa inna hazihi almasajid la tasluhu li shay'in min hadha albawl wala alqadr. Annabi ya ce wannan masallaci da kake gani ba sa inganta ayi bawali a ciki ko ayi wata kazanta. Inna ma hiya li zikrillahi azza wa jalla was salatu wa qira'atu alquran. An yi ta ne kadai dan zikirin Allah mai girma da buwaya da kuma sallah da karatun alqur'ani. Anan ya ce inna ma hiya li zikrillahi, sannan kuma karshe ya ce qira'atu alquran. Ta karatun Qur'ani shi ma zikiri ne. Da ma an ƙara fito da shi fili ne, saboda karanta Al-Qur'ani da yin tafsirinsa da bayaninsa shi ma duk yana cikin zikirin Allah. Don haka a tabbace ba a ci giya a masallaci. Masallaci Annabi ya gaya mana abin da ake a cikinsa. Ya ce zikirin Allah da kuma sallah, ita ma sallah zikiri ce. To amma anan ya kamata mu tambaye kanmu, ana yin daurin aure a masallaci ko? To shi daurin aure zikiri ne? Ana yin raɗin suna a masallaci shi ma zikiri ne? Ana shari'a a masallaci, kamar yadda muka sani zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, nan masallacin manzon Allah nan ne kotu, nan ake yin shari'a. Haka zamanin halifofi, nan ne ake gudanar da harkoki na mulki na addinin musulunci. To shi ma duka zikiri ne? Da amsa shi ne, sai mu ɗauko wani hadisi na Abi Huraira, Allah ya ƙara masa yadda, wanda Annabi yake cewa ad-dunya mal'unatun mal'unun ma fiha illa zikrullahi wa man wala.
annabi ya ce duniya la'ananniya ce, ma'ana la'ananniya aka ce tsinanniya ce. An gane ko? Mal'unun ma fiha, abin da ke cikinta ma la'ananne ne. Annabi ya ce illa zikrullahi wa man walahu, sai ambaton Allah da abin da yake kama da shi ko kuma yake tare da shi. Wal alim wal muta'allim, da malami da mai neman ilimi su ne kaɗai wanda suke ba la'anannu ba. Malamai suka ce abinda annabi yake nufi da wannan mal'unatin din, ai ma'ana mazmumatin, duniya abar zargi ce. An kafa hujja da faɗin Allah, washajaratul mal'unata fil qur'an, da wannan bishir abar la'anta a cikin alqur'ani. To shi ne malaman tafsiri suka ce ita ce inna shajaratul zaqum ta'amul asim kal muhli taghli fil budun ka ghali al hamim, ita ce ashajaratul mal'una. Da amma hakikanin abin da ake nufi shine ash-shajaratul mazmuma. An gane? To saka shi ma'anan ana nufin ad-dunya mazmumatun, shine ma'anan mal'unatun din. Sai yace illa zikrullahi wa man walahu, sai zikirin Allah da abin da yake tare da shi. To me yake tare da shi? Duk abin da yake akwai bin Allah a ciki, akwai sadar da umarnin Allah a ciki, to duka yana cikin wa man walahu ko ma walahu misali. Saboda haka da wannan ne aka ce to ai ɗaurin aure, raɗin suna, alƙalanci shari'a, sulhu tsakanin mutane, duka suna cikin abin da yake tare da zikirin Allah, domin umarnin Allah ne da ya yi a cikin alƙur'ani. Na haka duka waɗannan ba hana ba za a iya yi a ciki. Ina fata ana ganewa. Don haka a taƙaice, wato masallaci bai halatta a yi cigiya a cikinsa ba, bai halatta a yi ciniki siye da siyarwa a cikinsa ba, bai halatta a zauna ana hira a cikinsa ba. Abin da ake so shine zikirin Allah, wato karatun alqur'ani, wa'azi da sauran abubuwan da Allah tabaraka wa ta'ala ya yadda da su, irin kamar yadda na faɗa a baya, shari'a in ta kama za a yi a masallaci, sulhu tsakanin mutane za a yi a masallaci, duka suna cikin zikrullahi wa man walahu. Muna fata Allah ya sa mu dace, kuma Allah ya sa mai tambayar ya fahimta kuma ya gamsu. Wallahu a'lam. Atabakallah, bismillah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. ولما جاءهم رسول من عند الله مصدق لما معهم نبذ فريق من الذين أوتوا الكتاب كتاب الله وراء ظهورهم كأنهم لا يعلمون واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون. الله تبارك وتعالى يشي ولما جاءهم رسول من عند الله مصدق لما معهم نبذ فريق من الذين أوتوا الكتاب كتاب الله وراء ظهورهم كأنهم لا يعلمون واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان
وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر ويتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتريه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون. الله تبارك وتعالى يسجد بدا يمنا بياني أكان أبو بوا دسكي فاروا سكان من زن الله صلى الله عليه وسلم da Yahudawa ta yanda suke kawo abubuwa na kin Allah da kuma kin gaskiya. Allah ya ce wala ma ja'ahum rasulun min indillahi, yayin da manzo daga gurin Allah ya zo musu shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam musaddiqul lima ma'ahum, wanda yake gaskatawa ga abin da yake tare da su na littafin su. Nabadha fariqun min allazina utul kitaba kitaballahi, jama'a daga cikin su sai suka watsar da littafin Allah, ma'ana daga cikin su ma'abuta littafi sai suka watsi da littafin Allah, ma'ana at-taura. Wara azhurihim, a bayan bayan su. Ka annahum la ya'lamun, kaman cewa ba su san abinda Allah ya rubuta a cikin wannan littafi nasu ba, na cewa akwai annabin ƙarshen zamani zai bayyana sunansa Ahmadu, yana da siffa kaza, yana da kama kaza, duka suka watsar kaman ba su san da wannan a cikin littafin ba. Bayan sun watsar da wannan, sannan wattaba'u ma tatlu shayatin, sannan kuma suka bi abin da shaidanu suke karantawa. Ala mulki Sulaiman, a bisa zamani na mulkin Annabi Sulaiman, abin da suke karantawa kuma shine abubuwan da suka shafi sihiri da tsafi da bokanci da sauran abubuwa da suke faruwa. Sai suke lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo yana magana akan Annabi Sulaiman, sai Yahudawa suka ce wai menene yasa manzon Allah yake magana akan Annabi Sulaiman cewa annabin Allah ne? Ai, Annabi Sulaiman ba annabi bane, in ji su suka ce wani matsafi ne kawai mai sihiri. Abin da yasa suka faɗa haka, saboda akwai abin da ya faru zamanin Annabi Sulaiman, abokanci yana tasiri sosai da tsafi da harkoki da aljanu. Don haka Annabi Sulaiman annabin Allah ne, shi kuma da annabin Allah da aka aiko yana yaƙi da bokanci da tsafi da bautawa wani Allah, sai dai a bautawa Allah shi kadai. Su kuma shaidanu kullum abin da suke ƙoƙari shine ya za a yi su samu abokan tafiya wuta, domin shaidanu kamar da aka sani ƴan uwan Iblis ne. Kuma dama ya ce la atanikanna zurriyatahu illa qalila, ya alƙawarin cewa sai ya halakar da ƴaƴan Annabi Adamu gaba ɗaya. Allah ya ce inna ibadi laysa laka alaihim sultan, bayina na ƙwarai baka da iko da su, bayin da za ka yi da su. Allah ka sa mana a cikin su, amin. To saka shaidanu kullun abin da suke nema su batar da mutane. Naka a matsayin Annabi Sulaiman na annabin Allah, sai yasa aka tattaro wannan harkokin da suke na bokanci da siyarce-siyarcen da suke yi da tsafin da suke yi da takaddun da suka rubuta abubuwan da suke amfani da su, wanda suke kiran aljanin suna musu abin da suke so, da abubuwan da bokayen suke amfani da su wajen su wa'innan aljanu su je su sato ji. Kamar da aka sani kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aljanu suna samun dama, wani ya hau wani, wani ya hau wani, su yi sama sai su ringa jiyo wasu abubuwa da mala'iku ake ba su su kawo annabawa. Idan suka sato wannan jin suka je wannan abin, sai zo su ringa yawa bokaye. In suka gaya wa boka suka ce to ai bana ko za a yi fari, to su kuma wannan bokayen sai su faɗa su ce bana za a yi fari, sai su ƙara da ƙaryar da suke so su ƙara a kai. Ina fata ana ganewa. Don haka zamanin manzon Allah shine Allah tabaraka wa ta'ala ya aiko wato ainihin wasu taurari, aka ƙona su, aka kulle sama inda ba wani shaidani da zai iya shiga ya wannan satar jin. To zamanin Annabi Sulaiman, duk wannan abubuwa da suke na tsafe-tsafe da dalasimai da abubuwa da suke amfani da su wajen wannan, sai yasa aka je aka tattaro gaba ɗaya, aka ƙwato su a hannun bokayen da na aljan da sauransu. Da aka ƙwato su, sai yasa aka haƙa rami,
cikin fadarsa daidai inda kujerar mulkin sa take da aka haka rami sai aka sa ta a cikin wannan gurin sai aka binne wa'annan tarkace gaba ɗaya na tsafi na bokaye bayan an binne sai sa aka mai da kujerar sa ta tsafi akai a kujerar sa kai ta mulki akai sai ya ci gaba da gudanar da mulkin sa su kuma azumin sun san an yi wannan da aka annabi sulaimanu yana komawa zuwa ga Allah sai suka tara mutane da aljanu suka ce ai annabi sulaimanu wannan mulkin da kuka yana yi yana sa ku aiki kuna tara mishi dukiya kuna kaza kuna kaza annabi sulaimanu ba abin da ya tsaface ku ne ya sihirce ku ne idan kuma kuna so ku yadda da haka ku yadda da mu shine ku haka karkashin kujerarsa za ku ga abin da muka gaya muku idan aka haka ba za a gani ba za a gani saboda haka sai aka je aka dauke kujerar mulkin aka haka sai ga dalasimai da layoyi da sauran abuwa na tsafi wanda ya kwaci ya binne a gurin dan haka sai mutane suka yadda eh lalle tsafi yake yi to Yahudawa suna daga cikin waɗanda suka yadda da wannan shine Allah yake cewa wattaba umma tatlu shayadinu ala mulki sulaimana suna bin abin da shedanu suke karantawa a bisa mulkin annabi sulaimanu na cewa shi annabi sulaimanu matsafi ne ba annabi bane Allah ya ce wa ma kafara sulaimanu annabi sulaimanu bai kafirci ba domin sihiri kafirci ne walakin shayadin kafaru sai dai su shedanu su ne suka kafirce wa Allah suka kafirce wa manzon Allah yu'allimuna an-nasa sihira suna koya wa mutane yanda ake yin sihiri wa ma unzila ala al-malakaini bi babil harut wa marut da kuma abinda aka saukar a bisa malakaini mala'iku guda biyu a wata kira'ar kuma alal malikaini idan ka ce malakaini mala'iku guda biyu in ka ce malikaini sarakuna guda biyu alayi halin dai su wayannan kamar yadda wata riwaya ta ce mala'iku ne guda biyu Allah tabaraka wa ta'ala ya musu siffa irin ta dan adam ya sako da su kasa domin su zama wato izina ko fitina a cikin al'umma ina fata ana ganewa idan kuma masu mulkin ne guda biyu to shine Allah ke gaya bi Babil Haruta wa Maruta sune Haruta da Maruta wani gari ne Babil wanda yake a cikin Iraki Abdullah bin Abbas yace huma sahirani wasu masihirta ne guda biyu kana yu'allimuna yu'allimana sihira suna koya wa mutane tsafi wakila aka ce malikani mala'iku ne guda biyu unzila aka saukar da su lita'alimihi dan su koyar da shi tsafin ibtila'an minallahi linnasi dan jarrabawa ga mutane daga Allah domin Allah in yana so ya jarraba mutane yana haka ina fata ana ganewa yanzu misali kai ne kana sana'ar wato likita to aka ga ba za ka ci abinci ba sai an yi rashin lafiya haka ne ko ba ka bane dan haka idan kana addu'a Allah ya kawo ciniki me kake nufi a yi rashin lafiya ko? Kuma idan aka yi rashin lafiya ka kuma naka abincin sai ka samu. Idan sana'a ɗori kake yi, idan mutane sun karye sai ka ɗora su. In kana addu'a Allah ya kawo ciniki me kake nufi? Mutane su karye. Shi kuma Allah saboda ya tsara maka abincinka sai ya amsa addu'a ka sai ya karya wani sai ya zo ya baka ka ɗora shi. Ina fata an gane. To shi Allah haka yake wani lokacin haka kawai yakan jarabi mutum da wani abu dan ikon sa dan kuma buwayar sa dan kuma haka yaso to aka ce ya saukar da su ne kawai saboda jarrabawa ga mutane wa ma yu'allimani min ahadin Allah tabaraka wa ta'ala ce ba sa koya wa kowa wannan sihiri nasu hatta ya kula sai sun gaya mishi sun mishi nasiha su ce inna ma nahanu fitnatun mu dinnan fitina ne wata jarrabawa ce wata imtihani ne daga Allah tabaraka wa ta'ala idan ka koyi wannan abin kafirci ne in ka bar shi kuma ka zama mumini saboda haka fala ta kafur kada ka kafirce wa Allah domin in ka koyi wannan sirrin ka zama kafiri ka kafirce wa Allah sai sai mutum wannan bayanin kaga daga nan zaka gane cewa wato wani ibtila'i ne daga Allah fa ta'allamuna minhumma ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawjihi daga cikin abin da suke koya wa mutane na tsafi suna koya wa mutane abin da za su raba tsakanin mutum da matarsa mana firaku kenan ina fata ana ganewa za su gaya wa mutum wannan abin da zaka koya kafirci ne idan ka koye shi ka zama kafiri
in kuma mutum ya kiyarda to shikenan sai su koya mishi kuma suna ga suna koya mutane abinda mutum zai raba tsakanin mutum wato ainihin da matarsa amma Allah ya ce wa ma hum bi darrin bihi min ahadin illa bi idhnillah amma fa duk wannan tsafin da suke yi da sihirin da za su yi da dubokancin da za su yi ba zai cutar da kowa ba sai da izinin Allah ma'ana sai da ikon Allah duk tsafin mai tsafi duk sihirin mai sihiri duk bokancin mai bokanci in kaga ya tasiri akan ka to Allah ne ya yarda ba wai Allah ne ya bashi umarnin yayi ba a'a abin ba zai yiwu bane sai Allah ya yarda sannan zai yiwu idan kuma ya yiwu to kai da kai kuma alhakin yana kanka kuma Allah tabaraka wataala zai kama ka ya maka sakayya Allah ya kiyaye mu wai ta'allamuna ma yaduruhum la yanfa'uhum suna sanar da su suna koya musu abin da zai cutar da su a lahirarsu wala yanfa'uhum ba zai amfane su da komai ba shine sihiri wala qad alim haqiqa yahudawa sun sani lama nishtarehu malahu fil akhirati min khalaq lalle duk wanda ya zabi ya koyi tsafi ya koyi sihiri wannan ba shi da wani rabo na aljanna a lahira wala bi sama sharau bi anfusahum Allah sai kai tirda abinda zakatansu suke siya dan su nemi duniya da shi law kanu ya'lamun da sun san hakikanin abinda zasu koma zuwa gare shi na azaba da ba su aikata irin wannan maganganu da suke yi akan annabawan Allah wanda har ta kai suna jingina wa annabin Allah Sulaiman tsafi ba ina fata ana ganewa dan haka kun ga anan Allah yana ƙara gaya mana daga cikin sharrin Yahudawa bayan dai halayen su da Allah ya faɗa a baya to ga wani hali sabo shine suna sukar annabawan Allah dama ya ce wa yaqtuluna an-nabiyina bighayri haqq suna kashe annabawa sannan kuma gashi an ƙara gaya mana nan kuma suna sukar annabin Allah Sulaiman suna dangana mishi tsafi Allah ya kiyaye na'am walaw annahu amanu واتقوا لمثوبة من عند الله خير لو كانوا يعلمون يا أيها الذين آمنوا لا تقولوا راعنا وقولوا انظرنا واسمعوا وللكافرين عذاب أليم ما يود الذين كفروا من أهل الكتاب ولا المشركين أن ينزل عليكم من خير من ربكم والله يختص برحمته من يشاء والله ذو الفضل العظيم الله تبارك وتعالى يقول ولو انهم امنوا واتقوا لمثوبه من عند الله خير لو كانوا يعملون يا ايها الذين امنوا لا تقولوا راعنا وقولوا انظرنا واسمعوا وللكافرين عذاب اليم ما يود الذين كفروا من اهل الكتاب ولا المشركين ان ينزل عليكم من خير من ربكم والله يختص برحمته من يشاء wallahu zul fadlil azim Allah tabaaraka wa ta'ala yace wala wannahum amanu wattaqau da ace su yahudawa sun yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun yi imani da alquran da aka saukar a gare shi wattaqau sannan suka ji tsoron haduwar su da Allah ta barin sihiri da tsafi la masubatin min indillahi da sun samu sakamako na lada mai girma a gurin Allah tabaaraka wa ta'ala khairun kuma shine abin da yake mafi alkhairi a gare su da wannan abin da suke yi na sihiri da tsafi da kuma ƙaryata annabawan Allah da kuma ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ƙaryata alqur'ani law kanu ya'lamun da ace sun san abin da suke yi da ba su abin da suke yi na kafirci ba Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu wannan aya kuma ta sauka ne wato ga sahabban manzon Allah sahabban manzon Allah suna zuwa gurin manzon Allah idan za su yi magana da shi sai su yi mishi ya rasulullahi ra'ina ma'anar ra'ina shine ka kula da mu ra'at kaman ka kula da mu kaman janyo hankalin manzon Allah ne
za su gaya mishi magana sai su janyo hankalin shi ya rasulullahi ka kula sai su gaya mishi abin da suke so sai su faɗa mishi shi kuma a kalma ta yahudawa kalmar ra'ina shi kuma zagi ne ina fata ana ganewa kun sa akwai lokacin da zaka ga wato magana ce iri daya amma kuma tana da harshen damu kamar misali na taba bada labarin cewa na taba zuwa nan daura sai naga ana saida irin fata fata idan aka dafa ta ya sunanta ganda ko to sai sai a siyo man ganda wai ashe ashar ne ka gani a guri na in aka ce ganda ai nama ne ko fata su kuma ashe a gurin su su kuma zagi ne ashar ne kun ga kalma ce guda daya kalimatun mutaradifat ko akwai wani bawan Allah da muka taba makaranta da shi dan wata kabila ne sai yake son koya mishi Hausa yana jin Larabci shi kuma ya koya min yaren su sai na ce to bari fara ma ta kirge sai na ce mishi daya sai ya ce daya na ce biyu ya ce biyu da na ce uku sai ya ki fada na ce uku ya ki fada sai ya ce mun ai wannan kalmar ba karamin batsa bace a yaren su saka ba zai iya fada ba kamar wata ashariya ce da kaga su a yaren su kalma uku ba za ta fadi ba mu kuma a yaren mu uku ana dafin tiri ko kwance salasa to ana samun irin wannan a yarika to su ma yahudawa a yaren su ra'ina zagi ne saboda haka da suka ji manzon Allah idan sahabbai sun zo suna ce mishi ra'ina ka kula da mu su ma sai suka dinga zuwa gurin manzon Allah suna ce mishi ra'ina amma da niyyar zagin manzon Allah ka bai hude ba shi da kirki to shine Allah tabaraka wa ta'ala saboda kulawarsa da manzon Allah kun san Allah tabaraka wa ta'ala yana kauda kai akan komai yana afwa akan komai yana yin gafara akan komai in kai laifi amma baya afwa baya yafiya baya kauda kai akan sha'anin manzon Allah duk abin da ya shafi manzon Allah Allah za ku ga yana gaggawa dauki mataki akai shi yasa ga koma ta manzon Allah da sun yi wani abu da manzon Allah zuciyar shi ba ta yi mishi daidai ba take sai Allah ce ya nisa annabi ya ayyuhal nabi qul li azwajika kaza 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 Allah baya wasa da lamarin annabi daka anan ma sai ce ya ayyuhal ladina amanu ya ku masu imani ga doka la taqulu ra'ina daga yau kada wanda ya ƙara cewa annaba ra'ina duk da cewa a kalmar larabcin abu ne mai kyau amma Allah sai na hana saboda kiyaye mutuncin manzon Allah maimakon ra'ina sai Allah ce wa ulun zurna in kun zo gidan manzon Allah ku ce unzurna ya manzon Allah ka saurare mu wasu ma'u Allah ya ce ku ji sima a kabulin ji na karba Allah yana ƙara jan hankali yana jaddadawa saboda lamarin manzon Allah ne ba wasa a cikin sa sai ce walil kafirina azabun alim lalle akwai azaba mai radadi da Allah tabaraka wa ta'ala zai yi ga kafirai Allah ka kiyaye mu wannan yana ƙara tabbatar mana wato faɗar kalma ta zagi ko kalma mara kyau ga manzon Allah kai tsaye tana bayuwa zuwa kafirci kisa da muka duba alƙali ya da shafa babi guda yayi akan abin da ya shafi wata kalma da ta yi kama da zagi ga sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sannan shi manzon Allah da yawa za ku ji an ce an yi batunci ga manzon Allah wani sai ya dauka kaman sai ka yi ashariya ko ka yi zagi irin zagin da za a yi maka ko za a yi min mu ordinary ne shi manzon Allah kalmar da za a yi maka ma za a yi mishi irin ta kai a gurinka ta zama nasiha ko ta zama ka samu lada amma akan manzon Allah ta zama zagi kuma Allah tabaraka wataala ya kona mutum bari in bada misali a zamanin manzon Allah akwai wanda ya taba zuwa gurin manzon Allah annabi ya yi rabo ina jin zurfo ya sara ne at-tamimi annabi ya raba ganima ya ba kowa sai wannan mutum ya ce idil ya rasulullah ya manzon Allah kai adalci yanzu misali idan aka ce min in yi adalci idan na yi rabo aka ce in yi adalci me aka yi min amru bil ma'ruf ko amman nasiha idan mutum ya yi mutum nasiha me zai samu lada a gurin Allah ko kun ga kalma ce wanda ni in an gaya min ko an gaya maka za a samu lada
amma wannan mutum da ya gaya wa manzon Allah ita take sai na damuwa a cikin ta domin nan sahabbai ne ake gaya musu la taqulu ra'ina wannan ra'ina din kalma ce mai kyau a gare ku amma tunda yahudawa sun canza magana sun canza ma'anarta a yaran su to daga yau na kafa doka kada wanda ya ƙara faɗa wa manzon Allah ita sai Allah ya ce ma yawaddu allazina kafaru min ahli alkitabi su wayannan da suka kafirta daga cikin ma'abuta littafi wadal mushrikina da kuma ainihin mushrikai duka dai ana maganar wayanda suka ki Allah suka ki manzon Allah suka ki bin addinin musulunci ma yawaddu an yunzala alaikum min khairin rabbikum ba sa so su ga an saukar da wani alkhairi daga ubangijinku me yasa saboda hasada sai Allah ce shi kuma Allah wallahu yaktasu bi rahmatihi man yasha lalle Allah tabaraka wa ta'ala yana kebantar da wanda ya so da rahamarsa shine annabtarsa ya saukar ga wanda ya so shine annabi Muhammad ya bashi ta wallahu zul fadl al azim lalle Allah ma abocin falala ne falala kuma mai girma Allah ka samu a cikin falalarka Allah ka samu a cikin rahamarka na'am ma nan sakh mina ayati lawnun sihanati bi khairin minna aw mithliha alam ta'lam anna allaha ala kulli shay'in qadir alam ta'lam anna allaha lahu mulku as-samawati wal ardh وَمَا لَكُمْ مِنْ دُونِ اللَّهِ مِنْ وَلِيٍّ وَلَا نَصِيرٍ أَمْ تُرِيدُونَ أَنْ تَسْأَلُوا رَسُولَكُمْ كَمَا سُئِلَ مُوسَى مِنْ قَبْلُ وَمَنْ يَتَبَدَّلِ الْكُفْرَ بِالْإِيمَانِ فَقَدْ ضَلَّ سَوَاءَ السبيل الله تبارك وتعالى شي ما ننسخ من آيتي أو ننسها ناتي بخير منها أو مثلها ألم تعلم أن الله على كل شيء قدير ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير أم تريدون أن تسألوا رسولكم كما سئل موسى من قبل ومن يتبدل الكفر بالإيمان فقد ضل سواء السبيل وأن آياتها سوكني lokacin da suke faɗa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma wannan kafirai ne suke faɗa suke cewa wai yaya manzon Allah sai yau ya ce yan halatta muku kaza gobe kuma a ce an canza ku koma ku yi kaza misali da annabi alaihi salatu wassalam lokacin da yake Madina idan za a yi sallah yana kallon baitul muqaddis ne wata rana annabi yana sallah kawai sai ga annabi ya juya yana kallon ɗakin Allah mai alfarma shi manzon Allah dama tunda yake kallon baitul muqaddis Allah ne ya umarce shi ya kalli baitul muqaddis amma a zuciyar shi kuma yana son ya ringa kallon ɗakin Allah alƙiblar kakansa annabi Ibrahim na haka shi kuma Allah tabaraka wa ta'ala kullun yana son abinda annabi yake so yana goyon bayan manzon Allah akan duk abin da annabi yake so yayi saboda haka sirrin nan Allah tabaraka wa ta'ala kawai ya sako da wahayi cewa ya rasulullahi fa walli wajhaka shaqar al-masjidil haram ka kalli masallaci mai alfarma shine annabi Allah ana cikin sallah kawai sai aga ya juya yana kallon Ka'aba ma'ana yana kallon yana fuskantar Makka kenan to shi suka danga cewa yaya yau a ce ayi kaza gobe kuma a canza ayi kaza ina fata ana ganewa wannan yana nuna mana matsayi na manzon Allah Allah yana cewa qad nara taqalluba wajhika fis sama'i falan walliyannaka qiblatan tardaha fa walli wajhaka shaqar al masjidil haram ya rasulullah muna ganin jujjuyawar idanka a sama a zuciyarka kana son ka ringa kallon ɗakin Allah ya rasulullahi mun maka inda kake so fa walli wajhaka shaqar al-masjid kalli dake mai alfarman da kake so saboda kulawa da Allah yake wa manzon Allah to sai wannan ya zama abin magana ga yahudawa yau a ce kaza gobe a ce kaza gobe a ce kaza gobe a ce kaza ko kuma sako da aya tana magana akan kaza
wata kuma sai a canza a ce an soke wannan ayat ta koma guri kaza. Sannan a ciki akwai kuma wasu abubuwa da suke faruwa na hukunce-hukunce. Wani lokacin a cikin Alkur'ani Allah zai saukar da wata aya wata ke bayani akan wani abu, amma daga baya sai a sako da wata ayar sai kuma ta soke wannan hukuncin, sai a canza hukuncin. Wani lokacin kuma ayar gaba daya sai Allah ya dauke ta daga cikin Alkur'ani a neme ta a rasa. Nan Aisha Allah ya kara mata yadda ta ce akwai wata sura da suka kasance suna karantawa a zamanin manzon Allah. Wannan surar yawanta ya kusan suratul bara'a, amma haka kawai aka neme ta aka rasa. Duk wani wanda yake rubutawa ya neme ta ya rasa, amma hukuncin kuma yana nan. To shine suke magana akan yaya manzon Allah yake haka. To shine Allah ya ce ma nansakh min ayatin, ai in mun shafe wata aya aw nunsiha na'ati bi khairin minha aw misliha, idan muka shafe wata aya ko muka mantar da mutane wannan ayar, na'ati bi khairin minha, muna zuwa da mafi alkhairi daga gare ita wannan ayar, aw misliha ko kuma kwatankwacinta. Allah ya ce wa idza badalna ayatan makana ayatin wallahu a'lam bima yunzil, saboda shi alqur'ani Allah ya ga manzo Allah kul ma yakunu li an ubaddilahu min tilqa'i nafsi, bai kamata gare ni ba, ba zai yiwu gare ni ba a ringa canza shi dan karan kaina. Da abin da ko ga na faɗa Allah ne ya faɗa, in kun ga na canza wani abu to Allah ne ya canza. To shine Allah tabaraka wa ta'ala ya ce alam ta'lam, shin ba si sani bane su masu wannan magana, annallaha ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne akan komai. Ai Allah yana da ikon ya soke aya ya kawo wata, yana da ikon ya canza wata ya kawo wata, yana da ikon ma ya ce gaba ɗaya ma an daina hukunci da kaza an koma yi da kaza. Allah mai iko ne akan komai. Alam ta'lam annallaha, shin baka sani bane baka gani bane baka sani bane annallaha, hakika Allah tabaraka wa ta'ala lahu mulku samawati wal ardi, mulkin sammai da kasai duka nasa ne, ya fa'alu fihi ma ma yasha, yana aikata abin da yaso a cikin su. Daga cikin abin da yaso shine ya saukar da aya, in yaso kuma ya canza ta da wata kwatankwacinta ko kuma wadda tafi da alkhairi. Saboda haka Allah tabaraka wa ta'ala ce wa malakum min dunillahi, ba ku da wani kuma bayan Allah, min waliyin, ai ba ku da wani majibancin lamari da zai kiyaye ku daga azabarsa idan ya tashi yi muku saboda wannan kangara da kafirci da kuke yi. Wala nasirin, sannan ba ku da wani mataimaki da zai hana Allah tabaraka wa ta'ala yi muku azaba idan azabar ta zo muku. Aya ta gaba kuma ta sauka lokacin da mutanen Makka, mun karanta ta ko? Na'am. A lokacin da mutanen Makka wana zalala ma sa'alahu ahlu makka an yusiha wa ja'ala safa dhahaban, lokacin da wato mutanen Makka suka ga yawo manzon Allah cewa lalle ya maida dutsen Safa ya zama zinare, saboda me? Wai haka ne zai sa su yi imani da manzon Allah. Shin Allah tabaraka wa ta'ala ce am turiduna am tas'alu rasulakum an tas'alu rasulakum kama su'ila Musa min qabl, kuna so ne ku ringa tambayar wato annabinku annabi Muhammadu kama su ila Musa, kamar yadda mutanen annabi Musa suka tambaye shi min qabl, kafin nan tambayar da suka yi masa shine suka ce arina Allah jaharatan, ka nuna mana Allah a fili. To shi Allah ya ce man yatabaddala al-kufra bil imani faqad dalla sawa as-sabil, duk wanda ya canza kafirci da imani ya zama bai imani da Allah ba, yake imani da manzon Allah, faqad dalla hakika wannan ya bata sawa as-sabil, ya shiga mummunar hanya. Allah ya kiyaye mu. Dan haka duk wanda zai kawo reni ko wargi ko wasa ga manzon Allah, to lalle wannan ya zama batacce kuma bata wanda yake minisa. Allah ya kiyaye mu. Sannan Allah yana gaya mana wannan abin da kuka yi hali ne irin na Yahudawa da suka yi ga annabin su annabi Musa ala nabiyina alayhi salatu wassalam. Na'am. ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق فاعفوا واصفحوا حتى يأتي الله بأمري
إن الله على كل شيء قدير. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله إن الله بما تعملون بصير. الله تبارك وتعالى يود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق فاعفوا واصفحوا حتى ياتي الله بأمري إن الله على كل شيء قدير. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله إن الله بما تعملون بصير. وقالوا لن يدخل الجنة إلا من كان هودا أو نصارى تلك أمانيهم قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين. الله تبارك وتعالى يسي ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا. الله يسي ديوا دغسكين ما أبو تالي تافي يهود ونصارى أبن دسكي سو أغريكم يردونكم كفارا سميدكو كوما كوما كافري من بعد إيمانكم باينكم إيماني ليس سكي هكا حسدا من عند أنفسهم سبود حسدا دكييا دك كنسو دسكي نئرم ممونا حلنسو من بعد ما تبين لهم الحق باين قسكي تبين واتو أسكي أغريسو أسكي شأن منزان الله. الله يسي فأفو khayran gwami ya manzan Allah mana ka kyare su wasfahu ka kauda kai kada ka damu da su hatta ya ce Allahu bi amrihi ha Allah ya zo da lamarin sa akan su kuma Allah tabaraka wataala ya zo da lamarin sa aka yaki aka gwabza kuma aka kashe dewa daga cikin wayannan masu taurin kan daga cikin su inna Allahu ala kulli shay'in qadir hakika Allah mai iko ne akan komai. Anan ya kamata mu tambayi kanmu tunda muka fara wannan karatu na suratul baqara Allah tabaraka wa ta'ala yana ta kawo mana magana akan yahudawa wani lokacin yana mana magana akan nasara amma dai magana akan yahudawan tafi yawa ya kamata mu tambayi kanmu shi kullun Allah tabaraka wa ta'ala duk abin da kaga yayi akwai wata hikima a cikin sa ana karanta mana ne kawai dan mu ji dadi ko kuma na karanta mana ne kawai dan mu ji haushin su ko wani abu mai kama da haka a duk abin da kaga Allah ya saukar a cikin alqur'ani ba akwai sa abubuwa na wa'azi da tunatarwa da gargadi da izina da ake so musulmi su dauka a ciki. Idan muka duba yahudawa Allah ya gaya mana daga cikin halayyarsu sun gaya wa annabi Musa arina Allah jaharatan ka nuna mana Allah mu ganshi kuru-kuru. Daga cikin irin abubuwa da suka yi wa annabi Musa na butulci an musu baiwa ta ana saukan musu abinci da nama daga sama amma suka ce lan nasbira ala ta'amin wahid ba za mu iya haƙura kullun abinci kala ɗaya ba. Daga ciki irin abin da suka yi annabi Musa a wani gurin Allah ya gaya mana lokacin da ya nemi su taimake shi a wajen yaƙi suka ce izhab anta wa rabbuka faqatila ka tafi da kai da ummagijin naka ka je ku yaƙin inna hahuna qa'idun mu ba za mu je yaƙin ba. Daga ciki lokacin da a cikin su wasu suka kashe wani mutum annabi Musa ya ce inna Allah ya amurukum an tadbahu baqara Allah yana muku umarni ku yanka saniya me suka ce atattakhiznahu zu'a qala a'udhu billahi an akuna minal jahili suka rage mishi tambayoyi wace irin saniya in annabi Musa ce musu kaza sai su dawo ce ya launinta in ya gaya musu su dawo ya shekarunta in ya gaya musu su ce ya kaza suka ringa wahal da annabin Allah. A ƙarshe da ya gaya musu suka ce al'ana ji'ita bilak yanzu ne fa ka zo da gaskiya kaga kenan a baya didda me suke nufi. Sannan daga cikin irin shari na Yahudawa suna zuwa gurin manzon Allah suna cewa ra'ina suna faɗar kalma ta zagi ga manzon Allah
saboda me sun san a yaran su zagi ne amma a yaran larabci ba zagi bane amma dan burin su ci mutuncin annabin Allah suke faɗa wannan kalma daga cikin irin sharrin su suna danganta tsafi da sihiri ga annabi wato ainihin Sulaiman to nan kuma sai Allah ya gaya mana su wannan ahlul kitabi babban burin su law yurdunakum min ba'di imanikum kuffara ya za su samai da ku kafirai irin su bayan kun yi imani shine burin su kawai a wata ayar Allah ce walan tarda anka yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahu ba yahudi da ba nasari ba za su taba yarda da kai ba har sai ka bi addinin su ma'ana sai ka bi irin hanyar su to me hanyar su to shine wannan abubuwan da muka lissafo kadan daga ciki na farko ka zama mai butirci lan nasira da ba amin wahid ka zama mai tambaya kwakwa ta rashin imani in Allah ya ce kai kaza ka ce kai ba za kai ba sai an kawo maka hujja ko dalili ko sai an kawo me yasa zan yi kaza daga ciki idan Allah ya umarnin manzanni su yi kaza sai ba za mu ba kai ka je kai da kanka daga ciki in an gaya musu abin da yake na gaskiya ba za su yadda ba har sai an kai wata makura sannan in sun ga ba haza sannan su to yanzu ne ka faɗi gaskiya daga ciki za su iya faɗa kalma ta zagi ga kowane irin mutum daga ciki za su iya samun za su iya samun bayan Allah na kware su ringa zagin su suna ce musu matsafa Allah ya sa an fahimci wannan abin to abinda suke so shine kai musulmi abinda Allah yake nufi hatta tattabi'a millatahu ba wai sai ka bar addinin musulunci ka je ka bi addinin su ba ba sai ka bi addinin musulunci ka je ka shiga coci kana haleluya ba a'a wayannan halayya ta su in dai zaka dauka kana yi to insha Allah zaka zama abokin tafiyar su zaka zama kuma haka kai da su naka sai mu tsaya mu duba mu kula wata kasa ce ta Yahudawa yanzu Isra'ila ko to duk kasar da kaga tana kawance da ita to ka tabbatar wannan kasar tattabi'a millatahu tana bin addinin su ma'ana tana bin irin halin su ku ta sallaku ku ta azumin ku amma halin su daya zalunci kisa rashin hakuri da fifita bukatar kai akan komai da kuma duk wannan halaye da aka lissafa zaga mutum gashi musulmi ne amma ba zai taba yadda da kai ba sai in kana irin aqidarsa wani halayya Yahudawa ce da za ka yi sallah kai azumi kai komai ba zai da kai musulmi bane kaga wannan halin su waye halin Yahudawa ne ko to duk sai irin wannan abubuwan sai ka yadda ka dauka sannan sun yadda ka zo ka hada kai da su a kashe musulmi dan uwanka saboda wannan dan uwan naka musulmi bai bi irin hanyar su ba kai da ka bi hanyar su kai dan uwan su saboda amma wancan kai musulmi in ka bi hanyar su sai ka yadda cewa a kashe dan uwanka musulmi to duka wannan shine abinda Allah tabaraka wataala yake nuna mana na haka duka Allah yana mana wa'azi ne dan mu shiryu mu kiyaye kanmu kada mu kuskura mu dauki irin halaye na Yahudawa shi yasa Allah tabaraka wataala ya ce ya rasulullahi fa'afu wasfahu hatta yati Allah bi amrihi ka kawai da kai ka rabu da su har Allah ya zo da lamarin sa to bayan Allah ya gama bayani akan wannan sai ce wa aqimus salata ya ku mu'mine ku tsaya da sallah wa atu zakata ku bada zakka ta dukiyoyinku wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin da abinda kuka gabatar na alkhairi da kawunan ku kuka yi na sadar da zumunta na sadaka tajiduhu indallah za ku samu sakamakon sa da ladan sa a gurin Allah innallaha bima ta'maluna basir lalle Allah mai gani ne kuma Allah mai kulawa ne da abinda kuke aikatawa kuma Allah tabaraka wa ta'ala zai muku sakayya da shi sai Allah ya ce mi wa qalu lan yadkhula aljannata illa man kana hudan aw nasara tilka amaniyuhum qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin na'am
بلى من أسلم وجهه لله وهو محسن فله أجره عند ربه ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. وقالت اليهود ليست النصارى على شيء وقالت النصارى ليست اليهود على شيء وهم يتلون الكتاب كذلك قال الذين لا يعلمون مثل قولهم فالله يحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. الله تبارك وتعالى يشي وقالوا لن يدخل الجنة إلا من كان هودا أو نصارى تلك أمانيهم قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين بل من أسلم وجهه لله وهو محسن فله أجره عند ربه ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. وقالت اليهود ليست النصارى على شيء وهم يتلون الكتاب كذلك قال الذين لا يعلمون مثل قولهم الله يحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. وانا آية تاسوكا لوكاسين دا يهودا ومدينة دا نصارى النجران سكا دوكور من زن الله صلى الله عليه وسلم سكا يتتونا ترد الشيء صلى الله عليه وسلم a cikin sai Yahudawa suke gaya wa manzon Allah ai ita aljanna ba wanda zai shige ta sai ba Yahudi, ita aljanna ta Yahudawa ce. Nasara kuma suka ce ba wanda zai shiga aljanna sai Nasara. To shine Allah ya ce wa qalu suna faɗa suna cewa lan yadkhul aljannata ba wanda zai shiga aljanna illa man kana hudan aw nasara sai wanda zan ba Yahudi ko ba Nasari. Allah ya ce tilka amaniyuhum wannan maganganun nasu kawai abubuwa ne da suka faɗa na sha'awar zuciyarsu wanda yake ba daidai ba. Kul ka gaya musu ya manzon Allah hatu burhanakum ku kawo hujjarku akan wannan in kuntum sadiqin in kuka sace ku masu gaskiya ne ba su da hujja akan wannan. Domin wanda ya shiga aljanna ta hanyar wato nasaranci su ne waɗanda suka yi imani da annabi Isa a zamaninsa. Wanda suka shiga aljanna ta hanyar Yahudanci su ne wanda suka yi imani da annabi Musa a zamaninsa. Amma tun da manzon Allah ya bayyana to addinin Yahudawa da Nasaranci duka ya tashi daga aiki ya expire ba a maganar shi. Na haka dole mutum ya bar addininsa ya dawo cikin addinin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka Allah ya ce bala man aslama wajhahu lillahi, ai Allah yana nufin zai shiga aljanna duk wanda ya miƙa lamarinsa ya fuskanci Allah ya bauta wa Allah wa huwa muhsinun yana mai kadaita Allah da bauta falahu ajruhu inda rabbihi ladan sa yana gurin ubangijinsa wala khawfun alaihim babu tsoro a gare su wala hum yahzanun sannan ba za su yi bakin ciki a lahira ba. Allah ya ci gaba da cewa wa qalatil yahudu laysatil nasara ala shay'in nasarawa Yahudawa suna faɗa suna cewa ai nasara ba akan komai suke ba saka kawai suna kan shirme ne da bata ba su ba shiga aljanna. Wa qalatin nasara laysat yahudu ala shay'in sannan su kuma nasara suna cewa ai yahuda ba akan komai suke ba kawai suna nan suna shirmen su ne amma su ma ba su ba shiga aljanna. Wa hum yatluna alkitab alhalin duka su biyan da yahudawa da nasaran suna karanta littafin da aka saukar a gare su wanda yake gaskatar wanda yake nuna gaskiyar annabi Isa da kuma littafin da aka saukar wanda yake nuna gaskiyar annabi Musa annabin Allah ne. Kazalika Allah ce haka nan qalal ladina la ya'lamuna misla qawlihim haka nan wa'annan mushrikai na larabawa wanda su ba su san attaura ko injila ba su ma sun faɗi magana makamanciyar wannan. Saboda haka Allah tabaraka wata'ala kuma zai musu hukunci ranar alkiyama Allahu ya hukuma bainahum yawm alkiyamati Allah zai hukunci a gare su a tsakanin sura na alkiyama bima kanu fi yaftalifun a cikin abin da suka kasance suna sassabawa na lamarin addini.
wata rana sayyidina Ali Allah kara masa yadda wani mutum ya haɗu da shi akan hanya sai ka cewa kaifa asbahta ya abal hasan kamar ka ce barka da asba ya baban alhasan sayyidina Ali sai ce asbahatu usaddiqul yahuda wan nasara yau na wayi gari ina gaskata yahudawa da nasara babban magana sai wannan mutum ya ce to fa yau kuma yahudu da nasara kake gaskatawa sai abin ya shige mishi duyarsa me yake nufi idan mutum ya ce ina gaskata yahudu da nasara sai ya dauka kamar ya koma yana bin addinin su ko sai ya ce saboda yahudawa sun ce laysatul yahudu ala shay'in an gane ko nasara sun ce laysatul yahudu ala shay'in yahuda ba kan komai suke ba kan shirme kawai suke to na gaskata su an gane nasara su ma sun ce yahuda ba kan komai suke ba su ma na gaskata su shine ma'ana jama'a da bata tuni wanda yake kan daidai shine wanda yake kan addinin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wani ya tambaya yake cewa to gashi Allah ya ta magana akan yahudawa da nasara amma kuma gashi Allah ya halatta namiji zai iya auren mace ba yahudiya ko ba nasariya sannan zaka iya cin abincin yahudawa da'amukum hillal lahum wa da'amukum hillal lahum ya abin yake sai wani kirista yake cewa an aka yaka ai ba daidai ba ai ya kamata su ma a ba su dama su ringa auren mace musulma nace to ai shi Allah komai yana yin sa da hikima kuma Allah komai yana yin yanda ba za a samu rigima ba idan misali yanzu kana matsayin musulmi sai ka je ka aure ba yahudiya wanda ta yi imani da annabi Musa ka kawo ta gidanka Allah ya halatta maka ka aure ta a zamanta a gidan nan har ta mutu ba za ta ji an zagi annabi Musa ba sai dai kullun ta ji ana yaban shi ana karanta sunan shi ma a cikin alqur'ani za ta ji daɗi ko ba ta ji ba za a yi rigima idan ka aure ba nasariya mai bin addinin annabi Musa haka gama zama da ita ko har ta mutu ba za ta ji ana zagin annabi Isa ba sai dai an ce annabi Isa sai a ce alaihi salam za a zauna lafiya sai aka ce idan kuma kai kirista ka je ka auro musulma ka kawo ta gidanka so kuma ba sai da annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam bari ma suna zagin suna faɗa maganganu marasa kyau akan shi to wata ran dole sai ta ji an faɗa idan aka faɗa za a zauna lafiya to shi yasa Allah ya ce to kada ku ba ƴaƴanku mata su auri kirista kada ƴaƴanku mata su auri ba yahudi amma kai musulmi zaka iya auren ba yahudiya ko ba nasariya ɗaya kenan na biyu mata suna da rauni ita mace kamar hawainiya take duk inda ta shiga sai ta rikida sai ta zama irin wannan musamman inda kyautatawa yanzu ko anan ba kwa ganin idan mace ta auri dan izala sai ta mai izala ko ba yin haka in ta auri dan dariƙa ta zama ƴanme ƴan dariƙa in ta auri dan shi'a ta zama ƴanme ƴan shi'a sai ita mace mafi yawanci addinin mijinta kawai shi take bi in dai da kyautatawa lokacin za ta juya ta rikida ma bata sani ba to kaga kenan idan aka bari namiji ya auri mace musulma me zai faru a kwana a tashi wata ran sai dai kai ta zo gidanka tana haleluya kaga an samu matsala to saka akwai zumunci tsakanin musulmi da nasara zumunci mai karfi musamman idan muka duba Najashi shine wanda annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka takura wa musulmi a Makka annabi ya ce su yi hijira su tafi Habasha ya ce akwai wani sarki mai adalci wanda baya bari a yi zalunci a ƙasarsa kaga wannan me yake nunawa annabi Muhammadu yana nuna in dai da adalci to za a zama lafiya da kowa sannan suka je suka zauna a garin kuma suke zaman lafiya har ma wannan sarkin a ƙarshe ya musulunta domin annabi ya mishi sallah shine tabbacin ya musulunta annabi ya masa salatul ra'ib amma ba yahudi kafin ka samu mai taurin kai makiyin addinin musulunci irin sa zaka dadi amma su ma ba haramta kai mu'amala da su ba dan addinin musulunci bai haramta maka yin mu'amala da kowa ba babban abin da ake so shine ka san matsayin mutum ka san aina kuke yanzu ko wannan rikicin da muke na addini a ce wani dan izala dan dariqa dan shi'a inda da ilimi da hankali me kamata mu yi ba
me yasa sau dukkanin mu mun yadda da Allah mun yadda da manzon Allah alqur'ani mu ɗaya ne alqibla ɗaya muke kallo qur'ani ɗaya muke amfani da shi wayannan abubuwa ba bambanci sallah iri ɗaya muke duka sallah biyar muke ba wanda yake sallah hudu ko biyar ko shida a ciki duka sallah biyar muke ba masu yin shida ko masu yin hudu ko sama da haka me ya kamata mu yi kullun ka da dan uwanka wanda kuka saba a fahimta idan za ku yi tattaunawa ta ilimi ba ta hauka ba yana da kyau ka wayan mashi da kai to mu da muke mun dariƙun sufaye istighfari ne salatin annabi haylala shine kadai aikin mu kuma Allah ne ya ce wa fa'alul khaira wa aikata alkhairi wayannan kuma abun alkhairi ne kai kuma da baka yadda ba kai ma ka kawo hujjar kuna tattaunawa yau da gobe sai a fahimci juna idan ka samu nasara sai ka ja shi ina fata an gane in kuma baka samu nasara ba sai ku tafi kowa rike fahimtarsa amma ba rigima domin wannan rigimar da yawa da ita kafirai da yahudawa suke amfani da ita wajen cimma burukansu a cikin musulmi saboda haka ya kamata musulmi ya zama muna ilimi muna wayewa idan an ce ka hada kai da dan shi'a ba ana nufin dole sai ya bar shi'a ya shigo dariqa ba ba ana nufin dole sai ya bar izala ya shigo dariqa ba ba ana nufin dole sai ka bar dariqa ka shiga izala ba a'a hada kai a matsayin musulmi amma na san inda muka hadu na san inda muka rabu lokacin maulidi yana yi za mu gaisa to mallan sai an jima na tafi maulidi dan na san kai ba zuwa kake ba ko ba haka ba in kuma kaga za ka raka ni ma bismillah na akwai inda maharakiya suke yi akwai mutum ma da aka yi maulidi a kofar gidansa dan izala ne baya san maulidi kullun yana ji ana ratattakan mu ana cewa kafirci ake kaza kaza ran sai aka yi kofar gidansa anan gwammaja da aka kofar gidansa tunda aka zauna bai yi bacci ba yana sauraron abin da malamai suke wannan tarihin manzon Allah wasu su yi wa'azi wasu maganar Isra'i wasu kaza har ɗayan dare aka tashi gari na wayewa ya kira makocinsa yace dama wannan maulidin naku haka ake yi yace eh yace to ai tunda na zauna abin da naji ana tarihin annabi kaza sai wa'azi sai nasiha yace dama haka muke yace to amma an gaya mana shirka ake ana kiran shehu ana kaza ana kaza ana kaza sai yace to kaji dai yace dan Allah ne ma a hada mun gobe kuma da aka zo aka hada mishi abinci aka yi walima aka yi komai dan Allah ba zama lafiya ba yanda a ce da aka je maulidin zai yi ana yin wani abu sabanin abin da aka yi na tarihin manzon Allah da sauran abubuwa zai karba to da yawa wallahi rashin fahimta ce anan kuma ina kira ga masu nasihohi a wajen maulidi shi ma mu maringa yin kalmomi masu kyau wani lokacin kalma ta fada ko ta zage ko ta tsokana ba ta da amfani dan uwanka musulmi ka ringa fada mishi kalmomi marasa kyau na cin mutunci wallahi bai da amfani don mutum ko yana son ya biyo hanyarka in yaji kana cin mutuncin sa wallahi ba zai yadda ba kamar mutum ne kana so ga ya mishi gaskiya kai mishi nasiha sai ka zo mishi ta tsiya da tsiya tsiya zai yadda da kai an nasihatu amaman nasu akace fadiha nasiha ma kai mutane a gaban mutane kai mutun nasiha a gaban mutane wannan kunyatarwa ne ba nasiha bace na haka ya kamata ya zama ana kyakkyawan lafazi bangaren izala su ma san irin kalmomin da za su ringa fada dole sai ana ga da yawa a cikin su gaskiya sun yi hankali domin irin izala da aka yi ta da shekaru kamar 20 baya yanzu ma da a ce za su dawo wayannan mutane za su yi wannan dubayin izala bane domin a da kafirci mushrikanci kawai ake yi amma yanzu ga ka duk an daina yau har ta kai ta kawo na zuwa malami zai na faɗa na cewa duk dan dariƙa ahli sunna ne na ce an zo wajen ina fata ana ganewa dama wasu ƴan abubuwa ne kawai da ake amfani da su yahudu da nasara sai su shiga su ba da kuɗi sai a ta buɗe abin ai ta buɗe abin ai ta buɗe abin dan a farraka tsakaninku kuma da roƙon Allah ya haɗa kan musulmi amin Allah ya ba mu ikon yin aiki da abin da alƙur'ani ya ce da abin da manzon Allah ya ce